A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ina mana sallama irin na addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sakamakon kwana biyu an ji mu shiru saboda waɗansu dalilai waɗanda muka sha ƙarfinsu ko ba su sha ƙarfinmu ba da yardan Allah. Yan uwa, a ci gaba da bayani da na ɗauko akan abin da ya shafi ma'ana shine abin da ake ce ma masturbation ko kuma istimina'i, shine namiji gardi ya kama azzakarinsa ya yi ta murzawa, yana motsawa, yana ja azzakarin ya tashi har sai ya kawo ruwansa irin na sha'awa. Wannan yana ainihin lalata ƙwaƙwalwar ɗa namiji, sannan yana kawo matsalar toshewan ido ko makanta, sannan yana kawo ƙanƙancewan azzakari, sannan bayan haka yakan taɓa ƙwaƙwalwa ya sa mutum yana cakuɗa magana. A lokacin da kake magana da wani sai ka riƙa mantuwa ko ka riƙa cakuɗa maganganunka 2 zuwa 3 suna haɗewa, ka rasa me za ka faɗa a kai. Sannan yana kawo yawar faɗuwar gaba, ko kuma bayan ma faɗuwar gaba ɗin yakan kawo yawan mutuwan jiki. Saboda a ƙa'ida shine idan ka lura a lokacin da mutum zai yi releasing, to akwai duka jijiyoyin jikinsa ko hanyoyin kafan gashi na jikin shi suna motsawa su tashi yar haka daga jikinsa. To idan kana da ainihin yin biyan bukata da kanka domin ka sha'awarka ta kauce, to a lokacin da kake kokarin matsawa, idan sperm din ko maniyin ya taho zai fita, lokacin da maniyin ya fitan da zai yi jikinka zai yi yar, to idan ba mace bane a jikinka wanda ta kankame ka a riƙe da kai, to zai zamto cewa zai illata jijiyoyinka. Kuma zuwa wasu lokuta, musamman idan kana yawan mu'amala da ruwan sanyi, za ka iya samun abin da ake cewa ciwon sanyi na jijiyoyi, ka rika samun makalewan hannaye, ƙaƙƙansarewansa haka, kumburin ƙafafuwa da wasu abubuwa wanda za a iya rasa gane wani dalili ne ya kawo su. Dan uwa, kana iya neman Dr. Maina Ismail Abdullahi a wannan namba ta 080 26 11 9014 ko 080 26 11 90 14. Ana iya neman mu domin jin ƙarin bayanai akan matsalar da ta shafi istimna'i da yardan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.